Barkanmu da sake dawowa. A wannan tarihi da muke bayarwa na Kano da kewaye wato da kuma ƙasar Hausa wato baki ɗaya. Za mu dinga kawo muku irin yanda wato ƙasar Hausan take ta ko'ina daga gidan sarauta da kuma irin yanda wajen gari yake da kuma ƙauyuka da kuma birnin. Wato da masu kuɗin wancan lokacin da malaman wancan lokacin da bokayen wancan lokacin da kuma masu ji da kai na wancan lokacin da kuma wanda suke ba jiji da kan suke ba da masu basira na wancan lokacin da kuma wayanda suke ba su ma da basirar na wancan lokacin. Masu ƙarfi na wancan lokacin da matsafa na wancan lokacin duk za mu rinƙa kawo muku wanda zai nishaɗantar da ku kasancewar wato Kano ko da me ka zo an fi ka kuma ƙasar Hausa ta kai a ƙasashe kasancewar tuni ƙasar Hausa ta jima da wayewa. Sabida a wancan lokacin akwai yawan karatu da sauransu da ake yi da kuma bi a hankali da bincike da kuma bin iyaye. Wannan ta sa aka yi nasarori da dama a irin yanda ake bayar da wannan tarihi yanda za ku ji yanda abubuwan suke. Kano dai ta taso a wancan lokacin da kasuwanci bai bunƙasa kamar yadda ake nufi ba har sai lokacin da aka yi wata yunwa wacce wato mutane daga gurare daban-daban na jihohi suka rinƙa shigowa sabida Kano ita kuma ta samu bunƙasar abinci inda mutane suka rinƙa shigowa. Wannan yanda mutane suka rinƙa shigowa na ƙasashe suka zo aka cika Kano ya sa ta ci gaba da bunƙasa. Da dama dai dama idan mutane suka yawaita to kuma arziki zai yawaita. Don haka Kano ta zama ko da me ka zo an fi ka. Za mu ba ku tarihin yanda wani ya taso takanas daga wani gari don ya nuna cewar ya fi 'yan Kano iya nasa iskancin, inda aka yi masa wani zuwa ɗaya inda ya haɗe kayansa tuni ya gudu ya koma garinsu. Kasancewar Kano ko da me ka zo an fi ka. Za mu ba ku tarihin ne ɗaya bayan ɗaya in series wanda zai dinga zuwa daga bakina wato Nura Ado wanda aka fi sani da Nura Action. Idan kuna so ku ga wannan tarihin dai za ku iya ziyartar tashoshinmu ta Nura Action wato da kuma Action Hausa TV da Action Hausa series wanda za ku dinga ganin irin wayannan tarihika wanda za su dinga zuwa ɗaya bayan ɗaya. Kasancewar yanda za ka san yanda ƙasarka take da kuma me asalinka. Sai ka san yanda wayancan suka zauna a da sannan za ka gane kai daman yaya asalinka yake. Wannan shi zai nuna cewar ka san kanka. Idan ka san kanka kuma shi ne za ka zama cikakken mutum wanda za a iya gwagwarmaya da shi a ko'ina. Wannan shi ne yanda za mu rinƙa kawo muku tarihinmu yanzu ma muna ɗorawa ɗaya bayan ɗaya. Ku kasance tare da mu a wayannan tashoshi namu da TikTok.